jama'a akwai waɗansu wurare guda uku ina so in garin Allah ya waye ka je ziyara. Kaga na farko ka je gidan likita, idan ka ƙare daga gidan likita ka je gidan mahaukata, idan ka fita gidan mahaukata ka je makabira. Kaga wuri ukun nan wurin ziyara ne, ka je ka gine wa idanunka. Farko ka je gidan likita, wallahi da ka zo ka tarar da bayan Allah kwance ba su da lafiya, kai daga nan she ka gode wa Allah ni'iman da lafiyar da Allah ya baka, kai wa Allah godiya. Mutane nawa ke kwance, wani an yanke mai kafa, wani an yanke mai hannu, je ka gani ka dubi ni'imar lafiya da Allah ya baka, kai wa Allah godiya. Idan ka tashi wurin ka je gidan mahaukata, ko Nijar babu, to da ka shigo gidan mahaukata za ka ga wani ya fi ka arziki, ya fi ka lafiya, ya fi ka wadata, gashi ya zama mahaukaci an ɗaure shi. Daga wurin sai ka gode ma Allah ni'imar hankali da Allah ya baka, ka gode wa Allah. In ka bar wurin ka je Yantala, ka shiga cikin makabirin na Yantala, ka ta duban hannun dama da hannun hagu, mutane ke kwance wurin sun mutu. To idan ka dubi makabirin Yantala, wannan zai ƙara ma ka ga amfanin rayuwa da kake da shi. Wallahi tallahi cikin waɗanda ke ramin nan akwai wanda zai roƙi Allah a bashi rai yayi nafila raka'a ɗaya, Allah ba zai bashi ba. Amma kai kana yawo cikin gari, ka bi nan ka faɗi nan ka tashi, je ka ga waɗanga wurare ya zama maka abin karatu, abin ni'ima. Muna fata Allah ka yi muna karatu, ka ƙara muna ni'ima. Jama'a, ni'ima na ƙarshe na gaba shine ni'imatul fatuhul babu tauba.